To jama'a barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A yanzu kilomita 15 kawai suka rage dakarun Iraki su shiga Mosul. To sai dai mayakan IS na ci gaba da fafatawa. A muhawararsu ta ƙarshe kamun zaben shugaban Amurka, dan takarar Republican Donald Trump ya ce tsarin zaben na yi masa zagon ƙasa. Za mu kuma je Kenya inda a karon farko za a gudanar da gasar sarauniyar kyau da sarkin kyau na Zabiya da zamba kawar da camfin da ake musu. Firaministan Iraki ya ce suna samun nasarar bazata a farmakinsu na neman kwace birnin Mosul daga kungiyar IS. A kwanaki biyun da suka wuce, dakarun gwamnatin Iraƙin sun samu galaba sosai a bangaren kudu. A yau kuma abokan ƙawancensu Kurdawa na Peshmerga sun kaddamar da babban farmaki a arewa da kuma gabashin Mosul din. Kade rahoton Suwaiba Ahmed. Suna rera waƙar samun nasarar yaƙi. Mayakan Peshmerga na Kurdawa sun haɗu kafaɗa da kafaɗa da sanin cewa gari na wayewa za su yi ido hudu da ƙungiyar IS. Da jijjibin safiya, Kurdawan suka fara yin diran mikiya kan wani waje da ke hannun IS. A nan kimanin mil 10 daga birnin Mosul. 'Yan bindigar sun yi harbin mai da martani. Sai kuma wannan wata barazana ta sama. Wani jirgi ne mara matuki na IS ke shawagi ta saman mu. Dakarun Peshmerga sun yi ta ƙoƙarin harbo shi. Can kuma sai ga wasu guda biyu. An kakkaɓo ɗaya ƙasa. Amma har yanzu mayakan IS ba su gama ba tukunna da saura. Can kuma sai ga wani gargaɗi. Ku sauka, akwai masu harbi daga ɓoye. Yayin da ake lugudan wuta akan IS da manyan makamai, mun yi ƙoƙarin saurara abin da suke faɗi. Suna ƙoƙarin haɗa yadda za su kai wani harin akan dakarun. Ku ƙoƙarta ku kai musu hari akan gadar. Abin da wani kwamanda ya faɗi kenan. Ku harba makamai masu linzami daga gidan mai. Akwai kuma roƙon a kawo musu ƙarin mayaka. To sai dai kuma IS ba su samu ƙarin kowa ba, kuma an ci gaba da buɗe musu wuta, inda cikin ƙasa da sa'a ɗaya aka ƙwace ƙauyen Noran. To za ku iya samun wasu bayanan akan yakin Mosul ɗin da ma wasu labaran a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. A ci gaba da yakin neman zaben shugabancin Amurka da za a yi a watan gobe. Dan takarar jam'iyyar Republican Donald Trump ya ƙi ya bayyana ko zai amince da sakamakon zaben. A daren jiya ne ya yi muhawararsa ta ƙarshe tare da abokiyar takararsa ta jam'iyyar Democrat Hillary Clinton. In ji Donald Trump ɗin ana yi masa yankan baya a zaben. Ga Alhaji Joru Kulbali da ƙarin bayani. Bisi ko musabaha ba, nan take Hillary Clinton da Donald Trump suka fara muhawarar gadan-gadan. Sai dai muhawarar da ta fara da batun manufofin gwamnati nan da nan ta koma kan abin da ya shafi rayuwar 'yan takarar biyu. A cikin makon da ya gabata akalla mata 9 sun fito sun yi zargin cewa Donald Trump ya ci zarafinsu. Yayin da mai ɗakinsa ke kallon muhawarar, Mr. Trump ya musanta zarge-zargen. Waɗannan mutane ni ban san su ba, amma na san cewa tura su aka yi. Na yi amanna cewa aikin masu yaƙin neman zaɓenta ne. Mrs. Clinton ta kuma zargi Mr. Trump da ƙarfafawa Rasha gwiwa domin satar shiga cikin sakonnin imel na wani jami'in da ke bata shawara. Daga abubuwan da nake gani, Putin baya mutunta wannan mata. To ai dalilin shine ya fi so Amurka ta samu shugaban da zai rika juyawa yadda yake so. Haka dai aka rika kwangaba baya a muhawarar. Duka 'yan takarar biyu suna zargin juna da kasancewa ɗan amshin shata. Da aka kuma tambaye shi ko zai amince da sakamakon zaben, sai Mr. Trump ya ce, Zan ba ku amsa idan lokacin ya zo. Jama'a da dama dai sun yi mamaki matuƙa yadda Donald Trump ya nuna cewa mai yiwuwa ba zai amince da sakamakon zaben ba. Yana yin barazana ga sahihancin shirin zaben lokacin da ake da 'yan takara 17 a muhawarar farko ta jam'iyyar Republican. Ya ce ba zai amince da sakamakon zaben ba. Tuni dai aka fara jefa ƙuri'a ta wuri a wasu sassa na Amurkar.
Amma bisa la'akari da waɗannan kalamai, wannan za ta kasance wata jayayya da za a daɗe ana yi. Ta yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. 'Yan sanda a Ivory Coast sun ɗan kama shugabannin adawa masu yawa a birnin Abuja yayin da suke jagorancin wata zanga-zangar nuna adawa da wani sabon daftarin tsarin mulki. Mutanen sun hada da tsohon kakakin majalisar dokokin kasar Mamadu Kulbali. In ji 'yan adawar, sabon kundin mulkin yana fifita shugaba Alassane Ouattara. Sojojin Rasha da na Siriya sun ɗan dakatar da har-haren da suke kaiwa a birnin Aleppo. In ji dakaru masu goyon bayan shugaba Assad za su daina buɗe wuta tsawon awoyi 11 a kowace rana don ba fararen hula kimanin 250,000 sukunin barin birnin. Su ma 'yan tawaye an amince su hice tare da makamansu. Mahukuntan Ethiopia sun ce sun kama mutane 600,000 a ƙarƙashin sabuwar dokar ta bacin da aka kafa. Da alamun wannan adadin ƙari ne ga wasu mutanen 1000 da aka kama a farkon mako. An yi kama-kaman na yanzu a yankunan Amhara da Oromiya, inda a 'yan watannin nan aka yi ta zanga-zanga nuna kyamar gwamnati. A sassa da dama na Afirka an canfa zabaya. Ana mayar da su saniyar ware, har ma a wasu lokutan ana taɓa lahiyarsu ko kuma ma a kashe su don yin tsahi. To amma a yanzu wasu matasa a Kenya na fatan kawo sauyi. A karon farko za su shirya wani biki a birnin Nairobi gobe da dare, inda za a zaɓi sarauniyar kyau da sarkin kyau na zabiyar. Kadi Isa Khalid da ƙarin bayani. Ana koya masu yadda ake takun ɗaiɗai irin na yauƙi. Maza da mata ana nuna musu yadda za su yi kwalliya. Shi ne na farko a wajensu saboda sun kwashe rayuwarsu suna ɓuya. Yanzu al'amura za su ɗan sauya, amma 'yan shekarun da suka wuce, Zabiya sun shiga wani hali na kunci. Rayuwa ta yi wahala saboda jama'a ƙauye da yawansu ba su taɓa ganin zabiya ba. Ba su san ta yadda ɗan Afirka zai haifi farin ɗa ba. Ba mu da wakilci a wurare da dama. Don haka wasu za su iya ɗaukar cewa akwai wasu abubuwan da ba za mu iya ba. Amma lokaci ya yi mu ma mu tashi tsaye. Labarai masu ban tsoro na yadda ake amfani da zabaya wajen yin tsafi na sa fargaba ga zabayan. Amma yanzu an ɗan samu sauƙi. Sannu a hankali kuma suna fitowa a san da su. Ƙungiyar Zabiya ta Kenya ta shirya gasar sarauniyar kyau domin cika shekaru 10 da kafata, su kuma nuna irin ci gaba da suka samu game da yadda ake ɗaukar su. A wani lamari irinsa na farko a Afirka, sarauniyar kyau da sarkin kyau na Zabaya na Kenya na samun horo sosai. Ba wai na kyautata siffarsu ba kawai, a'a, har ma da ɗabi'unsu. Muna koya musu yadda za su goge da halayya ta gari da kuma ɗabi'u. Yadda ake fuskantar jama'a kenan, yadda za ka yi magana da mutane, da yadda za ka yi mu'amala, da kuma yadda ya kamata ka yi tafiya. Muna son mu sauya tunaninsu, mu ƙarfafa musu gwiwa. Kai muna samun karɓuwa sosai. Sun daɗe suna haɗa kansu don neman goyon baya, amma a yanzu da jama'a ke ƙara jan su a jiki. Zabaya na koyon yadda za su rungumi al'umma, za su iya bayar da mamaki da irin baiwar da suke da ita. To a fagen wasanni kuma ana karawa sosai yau a gasar Europa League. A yanzu haka Manchester United ta ci kwallaye 3 a karawarta da club ɗin Fenerbahce na Turkiya. Tun farko Inter Milan ya doke Southampton da ci 1 mai ban haushi. Sannan Shakhtar Donetsk na Ukraine ya lallasa Gent na Belgium da ci 5-0. Dan kwallon Najeriya Ogenye Onazi ya buƙaci FIFA ta tsoma baki a takaddamar da yake da tsohon club ɗinsa na Lazio, wanda ya ce bai biya shi albashin wata 2 ba. A watan Agusta ne Onazin mai shekaru 23 ya bar Lazio ya koma club ɗin Trabzonspor na Turkiya. Kawo yanzu club ɗin Italiyar bai mai da martani ba. To za ku sami dukan waɗannan labaran da ma wasu a shahinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu Aishatu Musa ke muku fatan alheri daga nan London.